Production. Ya mujibu taimaka min dafa min ka iya min shiga lamarin ka tsaya min na ci darajar annabina. Ya mujibu taimaka min dafa min ka iya min shiga lamarin ka tsaya min na ci darajar annabina. Darajar annabina na fi ƙarfin buƙatuna, domin darajar annabina na fi ƙarfin suturana, domin darajar annabina na fi ƙarfin ci da shana, domin darajar annabina gidana halak da motana. Baki na mutum ka kauda min idan mara so ka nesanta, baki na mutum ka kauda min idan mara so ka nesanta. Fanni na shashi na jure wuya, rayuwa akwai sauri kadara kuma sanadiya. Shi kan makiyin baya so ya ganka kana ta sauyawa, hakan kwa rubutacce ne daga Allah baya canjawa. Kuma bai yi ba wai baya so ya ga wani na ta yin ci gaba, su ganka su nuna kai ne a zuciya kuma ba gaba. Sannu da aiki addu'ar da kike mini ce na zama kan daki. Zan kai ki Madina, zan kai ki Madina, zama har Saudiya, zama har Saudiya. Tarbiyar daga ke ce mama, mama na gaishe ki mama. Ai dole na so ki mama, mama dole na bi ki. Ya mujibun ya azimu, ya latifu ya kabiru, ya halimu ya azizu, rahamanu ya rahimu, ya razaku ya wadudu, ya muminu ya hayyu, ya qayyimu ya wajidu. Nayi roko ya Allah tafiyar sa mana arziki, ka samu gama lau lafiya, hakan ka saka ya zama taraki. Ya mujibun taimaka min dafa min ka iya min shiga lamarin ka tsaya min na ci darajar annabina. Dafa min ka iya min